Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu, a cikin darasin namu na yau. Kamar yadda muka saba, a yau za mu ci gaba da darasinmu kamar yadda muka saba. A darasinmu da ya gabata, idan ba mu manta ba, mun yi kalmomi ne, wato a yi haƙuri, mun yi nambobi ne wanda muke yi daga 1 zuwa 10. Insha Allahu da yardan Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya, tare da yin muraja'an abin da muka gabatar a darasinmu da ya gabata. Idan ba a manta ba, na yi bayani akan mene 1, then 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, then 10. To insha Allahu a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kamar yadda nike faɗi, idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa tamu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyon. Insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. 11, wato hannu ne kake ɗan ƙyasta shi haka sau biyu, that is 11. Then what? 12. Hannu ne guda biyu sai ka ɗan suma ƙyasta su sau biyu haka, that is 11. Then what? Then 12. Then what? 13. Su kuma waɗannan ne sai ka yi mene, sai ka yi mingling ɗinsa as what? 13. Then what? 14. Then 15. Then what? 16. 17. Shi ma za ka ɗan shafa ne like 16, za ka ɗan shafa ne sau biyu, that is 16. Then shi ma 17 kamar sau biyu, 17. Then what? 18. Then 19. Then what? 20. Let us do it again. 11. Then 12. Then 13. Then 14. Then 15. Then 16. 17. 18. 19. Then 20. Insha Allahu yau a nan zan tsaya, amma kamar yadda na saba, bari in yi muku shi da hannu biyu, domin ga waɗanda suke amfani da hannaye daban-daban. Akan yi mene what? Na ce mene 11. 12. Then 13. Then what? 14. Then 15. Then 16. Then 17. 18. 19. Then 20. Thank you for listening me. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.